malai ce shafansu su biyu kunnuwan akan shafa ne da abin da ya rage na daga sauran danshin shafin kai. Fala yasihhu tajdidul ma'i lahuma, baya inganta a ce dole sai mutum ya sake sabunta ruwa a hannunsa. Kama huwa sha'i, malai ce kamar wanda abin da yake wato ya watsu cikin mutane wanda sai an ƙara jaddada wani ruwa. Wala yajuzu tathlithu fi masil udhunaini, kuma baya halatta shafan kunnan a ce so uku. Bal huwa bid'a, yin hakan ma wato kira ne a cikin addini. Shi akan shafe shi ne guda ɗaya kawai shikenan, bayan mutum ya tafi da shi hannunsa zuwa ƙeyansa ya dawo da shi, to zai sanya wannan ɗan yatsan, wannan shine sabbaha ko, zai sanya shi a cikin kunnensa, shi kuma wannan yana waje, wato sai ya kasance ya shafi cikin kunnensa da kuma wato bayan kunnensa.